bukata wato yunwa shege ne yunwa shege ne kai kai baka da ciki ne kake nugu gugu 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 ani na dauka wani hadari ne ya taso wato shi yasa ka gani mahaukata ma mahaukata ma mahaukata ma da yunwa ake musu ake maganin su chief ai ba wani magani ake ba abincin da mutum zai ci lokaci guda wuni daya na karin sahi sai a kasa shi kashi ya ci da sahi ya ci da rana ya ci ga ya miliya ba ya ji kibe yau shi ba iko sai rabani Allah dai ya kawo muna rabon mu yunwa ba ta da kyau ai Allah ya halice mu kuma Allah ya da wallahi ba zai taba barin mu ga naje gona naja kunya sai na fara ganin tana juyawa kai na fara ganin tana juyawa ha wato mutane ba taimako sai ka ta ganin masu mota na wucewa piu masu mashin na wucewa piu mu ga muna ko take babu ai wanda Allah ya halice bai bar Ne mutane ba tausayi ba imani Allah ne annabi ya haƙuri din Allah. Allah ku haƙuri din Allah. Ku haƙuri din Allah.